wal jama'a idan ka fahimce su ka fahimci me suke nufi. Siffa ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala wacce shi kadai ya san hakikaninta yadda take. Wa nafakha fihi min ruhihi, kuma yayi nufi ya hura daga ruhinsa cikin dan adam. Wa asjada lahu mala'ikatahu, ya sa mala'ikunsa suka wa dan adam sujjada, ko wa idh qulna mala'ikati isjudu li adama. Wa allamahu asma'a kulli shay, ya sanar da shi annabi adam, ya sanar da shi sunayen dukkanin abubuwa. Wa adhara fadlahu ala al mala'ikati faman dunihim min jami'il makhluqati, ya bayyana fallarsa akan mala'iku da duk waɗanda ba su kai mala'iku ba a cikin dukkan abin da Allah ya halitta. Wa tare da iblis an qurbihi wa ba'dahu an babihi idh lam yasjud lahu amma as-sajidina, ya koro iblis daga kusanci daga gare shi, ya nisantar da shi daga kofarsa dan saboda bai wa dan adam sujjada ba. Wacce hadahu aduwwan lahu, ya riki iblis makinsa. Wato ku ji wannan abu, yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake banci dan adam da irin waɗannan abubuwa, da yadda ya halicce shi biyadi, da yadda ya sanar da shi sunan komai, yadda ya sa mala'iku suka yi masa sujjada. Sannan wanda ma ya kiye sujjada, iblisu, saboda ya kiye wa Allah sujjada aka koro shi daga aljanna, Allah ya dauke shi makiya saboda soyayya. Fal mu'minuna min nau'il insani khairul bariyyati alal itlaqi. To kuma bayan soyayya da Allah ya wa dan adam, a cikin nau'in dan adam, muminai su ne mafi alkhairin halitta alal itlaqi. Wato a cikin abin da Allah ya halitta, kamar yadda ya karrama bani adam a cikin da ya halitta, to cikin bani adam kuma ya karrama muminai. Saka ake mumini shine mafi alkhairin abin da Allah ya halitta. Wa khiratul lahi fil alamin min al alamin, kuma su ne abin da Allah ya zaba a cikin dukkanin abin da ya halitta. Alam, abin da ke cewa alam, aka ce alam, abin da yake ba Allah ba. Duk wani abin da ba Allah ba, to Ubangiji abin da ya zaba a cikin wani abin da ba Allah wanda shi ya halitta, su ne muminai, sun fi komai. Fa innahu khalaqahu litatimma ni'matahu alayhi. Shi fa Allah ya halicci dan adam dan saboda ni'imarsa ta cika gare shi. Wani ya tawatar ihsanuhu ilayhi, kuma saboda ihsaninsa, kyautatawarsa ya ta yaduwa a gare shi, ya ta sauka. Wani ya khussahu min karamatihi wa fadlihi bima lam tanilhu umniyatu, kuma ya keɓance shi da karamominsa da falalarsa abinda wato burinsa bai ma kai nan ba. Shi a cikin imagination ɗinsa, wildest imagination, bai zaton zai samu, ba zai iya samu wannan ba. Walam yakhtur ala balihi ma lam yash'ur bihi, walam yakhtur ala balihi ma lam yash'ur bihi, kuma walam yash'ur bihi, kuma wannan abin bai ma taɓa shiga cikin kwakwalwarsa, walam yakhtur ala balihi walam yash'ur bihi, kuma taɓa shi'urinsa, bai taɓa san cewa zai samu ba. Li yas'aluhu min al-mawahibi wal ataya al-batinati wal zahirati al-ajilati wal ajilati allati la tunalu illa bi muhabbati. Dan saboda dan adam ya tambayi Allah daga cikin kyautayensa da bayansa, na boye da na bayyane, na gaggawa da wanda aka jinkintar, waɗanda ba a samun su sai da san Allah. Wala tunalu muhabbatuhu illa bi ta'atihi wa itharihi ala ma siwahu. Ita ko soyayyar nan ta Allah ba a samun ta sai da bin Allah, da'a gare shi, da kuma fifita shi akan abin da yake ba Allah ba. Wannan shine hanyar samun soyayyar Allah. Ka ba Allah, ka fifita shi a kansa, kamar da ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Haka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ce musu idan dai kuna son Allah, to ku bi ni, sai Allah ya so ku. Sai Allah ya so ku, ya gafarta muku zunubin ku, bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma da ce wannan hadisi ne na ma'adani wadiyan, yake cewa wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu kuntu sam'uhu alladhi yasma'u bihi wa basruhu alladhi yabsiru bihi wa yaduhu allati yabtashu biha wa rajuluhu allati yamshi biha. Yace bawa na baya gushewa yana kusanta ta da ayyuka na nafila,
kuma farkon hadisi da ma yace ma ta karba ilayya abdi bi mithli maftaratu alai. Allah ya ce kai sallah 5 a rana. To tunda Allah ya ce kai sallah, ka san Allah na san sallah. Ashe idan ka dinga yawan sallar nafila, ka ne wa Allah abin da yake so. Allah ya ce kai azumin watan Ramadana. Tunda ya wajabta maka azumi, ashe ka san yin azumi ibada ce da Allah yake so. Saka bayan Ramadana sai ka dinga yin azumi na nafila, sai Allah ya so ka. Allah ya ce kai salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ko sau ɗaya kai masa salati ka cika umarni. To amma ka yawaita salati na nafila, za ka kusanci Allah, ka ne wa Allah abin da yake so. Allah ya ce ka nemi gafara. In ka nemi gafararsa kai ta istighfari, kana kusantarsa. Allah ya ce sabbihu, kai tasbihi. In ka dinga subhanallahi, shi ma kana kusantar Allah. Duk ayyukan nafila. To idan kana yi har sai ka kai inda Allah yake son ka, kuma shine abin da dan adam yake nema. To idan ka kai wannan, fattakhadahu mahbuban lahu, to sai Allah ya dauki dan adam abin so gare shi. Wa ajjalahu afdala ma yu'iddu muhibbun ganiyyun qadirun jawadun li mahbubihi idza qadima alayhi. Kuma Allah yayi wa wannan dan adam da ya halitta da yake so, yayi masa tanajin abubuwan da suka fi wato abin da fala a cikin abin da mai masoyi, wadatacce, mai kudura, mai alhairi, mai kyauta zai ajiye wa wanda yake so idan ya to gare shi. Wato idan ka tafi wajen masoyinka yana son ka, ya zama yana da hali, ai da masaukinka ko da abincinka da taranka da wajen kwanciyarka, ya hidima da zai maka, ai daban da wanda ba shi da wannan halin. To kalli fa wadatar Ubangiji da kujerarsa da kyautarsa ta haɗu kuma da shi kuma san da yake yi maka. To wace irin sauka ce, wani irin tanadi Allah ya yi? Tanadi ne wanda babu iyaka. To wa ahida ilaihi ahadan taqaddama ilaihi fihi bi awamirihi wa nawahihi. To kuma sai ya masa alƙawari, ya ɗauki alƙawari, ya masa alƙawari. Amma alƙawarin nan sai da ya gabatar da umarninsa da halinsa. Ya ce to za ka zo wajena, amma kafin ka zo a nan duniya da na halicce ka, ga abin da nake so ka yi, ga abin da ba na so ka yi. Idan ka yi abin da nake so, in ka zo ga inda za ka. Idan ba ka yi ba, in ka zo ga inda za ka. An gane ko? Wa alamahu fi ahadihi ma yuqarribuhu ilayhi wa yaziduhu mahabbatan lahu wa karamatan alayhi. A cikin wannan alƙawarin da Allah ya dauka, ya sanar da dan adam abin da zai kusantar da shi ga Allah subhanahu wataala, kuma abin da zai ƙara masa soyayya da karamci gare shi. Wa ma yub'iduhu minhu, kuma ya sanar shi abin da zai nisantar da shi daga Allah. Wa yusqituhu alayhi, kuma abin da zai kawo masa fushin Allah. Wa yusqituhu min ainihi, kuma abin da zai zubar da martabarsa a wajen Allah subhanahu wataala. Duk Allah ya gaya mana, ga abin da zaka yi ka samu kusanci, ga abin da zaka yi ka samu soyayya, ga abin da zaka yi ka samu ɗaukaka, ga kuma abin da zaka yi ka shiga cikin fushi, ga abin da zaka yi ka yi nisa da ni, ga abin da zaka yi ka faɗi martaba ka ta faɗi a gabana. Walil mahabbubi aduwwan, sannan kuma kai dan adam ɗin shi wannan dan adam da ake so yana da maki. Huwa abgadu khalqihi alayhi, wanda shi kuma shine mafi wanda yafi komai ki a wajensa. Wato ya ki dan adam, shi ya tsani dan adam, baya kaunarsa. Wai wannan Iblis ko yana gani saboda wannan baban dan adam aka koro shi daga aljanna, kuma shi tun da ya zo ba shi da abin da ya sa a gaba illa kiyayya da annabi Adamu da zuri'arsa.
da rantsewa cewa la'ugwiyannahum ajma'ina. Shi dama abin da yake so yaudare mu, ya kauda mu, ya batar da mu, ya dimyar da mu, yadda shi ma ya fada cikin azabar Allah, to shikenan dukkanin mu ya ɗebo wanda zai ɗebo ya kwasa ya kai su. Qarja harabil adawati, ya bayyana kiyayyarsa. Wa amara ibadahu an yakuna dinuhum wa ta'atuhum wa ibadatuhum lahu duna waliyihim wa ma'budihim al-haq. Kuma ya dinga wato umarnin waɗanda suke bauta masa shi shaidan, ya zama addinin su da da'a su da ibadar su ta zama tasu ce, ta zama shi suke wa shaidan suke bautawa, ba abun bautawa su na gaskiya ba, wato Allah. Wastata ibadahu, ya yanki wani yanki daga cikin bayin Allah, wattakhadha minhum hisban zaharuhu wa walahu ala rabbihim, ya ɗauki wata runduna a cikin ɗan adam suka zama suna taimaka masa shi Iblis, suna soyayya da shi akan Ubangijinsa, suna kira zuwa hanyar da ta kaucewa hanyar Allah. Duk abin da Allah ya ce kada a yi, to Iblis yana da runduna take kira zuwa gare ta. Duk abin da Allah ce kada a yi. Da akwai abokai da za su kira ka zuwa ka je ka sha giya, akwai wanda za su kira ka je ka yi zina, akwai wanda za su kira ka je ka yi caca, akwai wanda za su kira ka zuwa bid'a, akwai wanda zai kira ka zuwa kafirci, akwai wanda zai kira ka zuwa shirka, bokanci, tsafi, sihiri. Duk waɗannan abubuwan akwai akan kowace hanya da Allah ya hana. Iblis yana da magoya baya, mataimaka da za su kira ka, wasu da daɗin baki, wasu da kwaɗaitar da kai, wasu da tsoratar da kai, wasu da yaudara. Wa kanu a'da'an lahu ma'a hadal aduwi, suka zama su ma wa'annan makiya ne ga ɗan adam tare da wannan makiyin nasa, wato Iblis. Yad'una ila safi, suna kira zuwa fushin Allah. Wa yut'inuna fi rububiyyatihi wa ilahiyyatihi wa hadaniyatihi, suna kuma wato suka a cikin rububiyar Allah da ilahiyyarsa da kadaicinsa, suna maka cewa Allah ba shi kadai bane, ko kuma wani abu na rububiyarsa suna maka za su iya maka, za su maka arziki, za su iya baka kaza, za su iya dauka kaza, za su kaskanta da wannan rububiyar Allah ce. Ko su kira ka zuwa bautawa aljanu, ba irin abin da ba a yi. Mutane suna bautawa aljanu, mutane suna bautawa abubuwa gumaka ma, saboda shaidanu sun gaya musu cewa wannan shine daidai, sun zayyana musu wannan. Wa yasubbunahu wa yukadhibunahu, su zagi Allah, su karyata Allah. Wa yuftinuna awliya'ahu, suna fitinar waliyan Allah. Duk wanda ya da Allah ya ce ga abin da Allah yake so shi zai yi, to sai wa'annan shaidan da rundunoninsa sun fara fitinar su kenan. Wa yu'dunahum bi anwa'il adha, su dinga cutar da su da nau'i daban-daban na cutarwa. Duk inda mutum ya tsaya da Allah, to shaidan da rundunarsa sai sun cutar da shi. Za a zage ka, za a ci mutuncin ka, za a yi maka sharri, duk hanyar cutarwa za a cutar da kai. Wa yajtahiduna ala i'damihim fil wujudi, har kokari ake yi ma a bacar da mutum daga samuwa. In halaka ka za a yi ma a halaka, ya zama cewa babu wani mutum wanda zai tsaya akan hanyar Allah. Wanda baya son hanyar Allah baya son ya gama a duniya ya ga wani akan hanyar Allah. Dan ma da akwai yadda za a iya ajiye su ya zama babu su, abin da yake so kenan. Wa iqamati dawlati lahum, kuma a tsaye da daula saboda su. Wa mahwi kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu wa tabdiluhu bi kulli ma yas'atuhu wa yakrahu. Wato sai a soke duk wani abin da Allah yake so ko Allah ya yarda da shi, so ake a ije shi, a shafe shi, ya zama an musanya shi da abin da Allah yake fushi da shi kuma Allah baya so. Fa arrafahu bi hadha al-adu, to sai Allah ya sanar da kai wannan makin yace inna hadha aduwwun laka. Wannan mutumin ya ga annabi Adam, inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min al-jannati fala yukhrijannakuma min al-jannati fatashqa. Wannan shedan makiyanka ne, makiyin matarka ne, kada fitar ku daga cikin aljanna.
Allah ya sanar da mu cewa wannan fa shaydanin nan aduwi ne, ku yi hankali. Wa tara'ikahum ya sanar da mu hanyoyinsu, wa amalahum da irin ayyukansu, wa ma'alum da inda suke da makomarsu, wa khaddarahu mawalatuhum wa dukhula fi zumratihim wal kawn ma'ahum. Kuma ubangiji ya faɗakar da ɗan adam, ya tsoratar da shi daga soyayya ko jibincan lamarin waɗannan shaidanu da kuma shiga cikin tarkonsu da kuma kasancewa tare da su. Wa akhbarahu, Allah dai ya sanar da ɗan adam fi ahadihi a cikin alƙawarin da ya wa ɗan adam, annahu ajwadul ajwajina, cewa shi ne mafi kyawun kyawawa, wato mafi kyautatawa a cikin masu kyautaye, wa akramul akramina, mafi karamci a cikin masu karamci, wa arhamur rahimina, mafi jin kai a cikin masu jin kai, wa annahu sabaqat rahmatuhu ghadaba, cewa rahamarsa ta tsallake ta tserewa fushinsa, wa hilmuhu uqubata, cewa haƙurinsa ya tserewa uqubarsa, wa afuhu mu'akhadata, afwarsa ta tserewa danƙarsa, wa annahu qad afada ala kharqihi ni'ma, kuma cewa shi fa ya kwararawa abin da ya halitta ni'ima, wa kataba ala nafsihi rahma, ya wajabta wa kansa rahama da jin kai, wa annahu yuhibbu al-ihsana wal juda wal ata'a wal birra, kuma shi yana son ya kyautata fa, yana son ya kyautaye, yana son ya bayar, yana son ya abu mai kyau. Wato shi Allah ba so yake maka azaba in ta kama ka jawo kanka, ta kama zai maka, amma shi abin da yake so ya maka rahama, ya fi son ya zama yana rahama. An gane, yanzu kamar mutum ne mai kyauta, shi mai kyauta jin daɗi ke in ya kyauta, in ka ga ya hana, to kai ka kawo wani dalili da zai sa ya hana ka, amma wannan hanar ba wai dan shi marowaci bane, a'a dan saboda ya zama dole ne ka sa shi. Yanzu kana mutum kyauta, sai ka kuɗin nan ya ɗauka zuwa yake na samu, ko ƙwaya yake sha, kaga sai ka hana shi, dan uwanka ne, kana da yaro ko kana da kani ko kana da dan uwa, amma kai masa zaka ce ai ƙwaya yake sha, kaga ai dole ka hana. Amma fa ba wai dan kai marowaci bane, shine yasa ka bayar, kai abin da kake so shine ka bayar. To ubangiji subhanahu wata'ala ya sanar da mu cewa shi fa so yake bayar, so yake rahama, so yake afuwa, so yake gafara. To wa annal fadla kullahu bi yadi, cewa dukkanin fana tana hannun Allah, wal khairu kullahu minhu, dukkanin alkhairi daga wajen Allah yake, wal juda kullahu, dukkanin abin da yake mai kyau yana tare da shi. Wa ahabbu ma ilaihi an yajuja ala ibadihi wa yusi'ahum fadla, abin da yafi soyuwa a wajen Allah subhanahu wata'ala ya kyautata wa bayinsa, ya musu walwala da fadalarsa, wa yugammirahum ihsanan wa juda, ya lullube su da ihsani da kyautaye, wa yutimma alaihim ni'ma, ya cika musu ni'imarsa, wa yudha'afu ladaihim minana, ya ninninka musu ni'imominsa, wa yata'arrafa ilaihim bi awsafihi wa asma'ihi, ya kuma sanar da su kansa da siffofinsa da sunayensa, wa yatahabbabu ilaihim bi ni'amihi wa ala'ihi, kuma ya zama mai soyuwa gare su da ni'imarsa da baiwarsa. Ya ne maka ni'ima, ya maka baiwa, kana sansa, yana sanar da kai da sunansa. Ya maka arziki, kasa shine ar-razzaq, ko ya baka rai, kasa shine al-muhyi. Kai zunubi, ya yafe maka, kasa shine at-tawwab ar-rahim. Kai rashin lafiya, barka da kai, kasa shine ash-shafi, ko ba haka ba? To duk wa'annan abubuwa ne, siffofin Allah suke tasiri akan rayuwarka, kana sanin sa da wa'annan siffofin dan ka ƙara sassa, ka ƙara gode masa. Fa huwa al-jawadu li dhati, Allah shine abin da yake mai kyau da zatinsa. Wajudu kulli jawadin khalaqahu Allah wa yakhluquhu abadan aqallu min dhurratin bil qiyas ila judi. Kuma dukkan wani abu da cewa yana da kyau ko yana da wata baiwa mai kyau, wato wani mai kyau, to kyansa
duk abin da a cikin abin da Allah ya halitta kuma da abin da Allah zai halitta har abada kyansa wato bai kai misƙala zarratin ba idan aka yi kiyasi da kyan Allah kyautayen Allah falisar jawadu alal itlaqi illa ko babu wani abu da yake bai kyau goodness babu wani abu da za a ce goodness the good alal itlaqi laga sai Allah subhanahu wataala wajudu kulli jawadin fa min judi duk wani goodness duk wani abu da aka samu kyakkyawa a jikin wani abu to daga cikin judin ubangiji subhanahu wataala ne wa mahabbatuhu lil jud wal i'ta'i wal ihsani wal barri wal in'ami wal ifdali fawqa ma yahturu bi badil khalqi aw yadur fi awhamihim kuma sanda Allah yake yi wa kyautayi da bayarwa da kyautatawa da aikin alkhairi da bada ni'ima da bada falala yadda Allah yake sa abubuwan nan ya wuce abinda zai iya shiga cikin kwakwalwar abin da ya halitta ko tunaninsu ya iya riska wato ya wuce beyond imagination wa farhahu bi ata'ihi wa judihi wa ifdalihi ashaddu min farhi al-akhidhi bima yu'tahu wa ya'khudhu ahwaja ma huwa ilayhi kuma farin cikin da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi lokacin da yake bayarwa ya fi tsanani akan farin cikin shi wanda yake karɓar abin da aka bashi a lokacin da ke bukatarsa. Yanzu ana corona ko? Ai duk muna ji cewa mutane suna cikin gida suna kulle suna jin yunwa. Saka duk yadda mutum ke bukatar abinci ba kamar yanzu. Ba kamar yanzu ko? Baka fita aiki ba. Baka je ka nema ba. Wanda yake da shi a ji ba shi da matsala. Amma mutumin da dama kullum abincin da zai ci sai ya fita zai nema ya samu. Ya yi kwana 14 bai fita ba. Ai ka gina cikin wani hali. To a wannan lokacin sai ka zo sai ka ɗauko masa abinci ka bashi. Ai farin cikinsa ya fi na on normal occasions ko saboda a yanzu yake bukata kuma azumi ga nauyi a kansa. To balle kuma idan ka tashi bashi baka bashi abincin yau ba sai ka bashi abincin shekara. Ka zo wajen mutum yanzu wanda ba shi cinye ba shi na gobe sai ka ɗauko abinci ka ce kai ga abinci nan na aji maka gida ka ko shekara ɗaya aka ana lockdown ba ko ba yunwa ya mutum zai ji saboda haka wato farin ciki ga farin cikin cewar yana bukata kuma sannan abin da aka bashi ya wuce tunaninsa ga tsananin bukata ga kuma yawan kyautar kaga farin ciki ba iyaka to shi ubangiji subhanahu wata'ala farin cikin da yake yi idan ya bayar ya fi farin cikin wanda aka yi wannan shi da yake karba fa idza jama'a shiddatul hajati wa idza muqaddaril atiyati wan naf'u biha fama dhannu bi farhil mawda idan aka tara wa mutum tsananin bukata da kuma girman kyautar da aka yi masa da amfaninta yaya za ka yi tunanin farin cikin wannan wanda aka ba al-mawda ya za ka yi farin cikinsa to fa farahul mawdi subhanahu bi ata'ihi ashaddu wa a'zamu min farhi hadha bima yafuduhu to farin cikin da Allah yake yi idan ya bawa wannan bawan abin farin cikinsa ya fi farin cikin Allah ya fi tsanani ya fi girma akan farin cikin shi wanda ya karba walillahi mathal ala rubagi subhanahu misali daukake na wajen sa id hada sha'anul jawadu min al halq wannan shine fa halin ma mutumin da aka ce mai kyauta ne kuma mutumin kirki ne kuma karimi ne a cikin halitta ba malacin Allah ba dan adam ma haka yake fa innahu yahsul lahu min al-farhati was-sururi wal-ibtihaji wal-ladhati bi ata'ihi wa jujihi fawqa ma yaslimu duk mutumin da aka ce mutum ne mai alkhairi to a farin cikin da yake yi lokacin da ya bayar da jin daɗin da yake ji a jikinsa ya fi farin cikin wanda ya bawa haka yake shi idan mutum haka yake ɗabi'arsa ce to ya bayar shine jin daɗinsa ya bayar shine jin daɗinsa kamar shi kuma marowaci
shi kuma marowaci idan ka ce ya bayar yadda ka san ka shiga cikin ka dauko hancinsa ka ciro ta haka yake ci in ya bayar ba in ya bada abu kamar naman jikinsa yake yanka zuciya ba ta so kana cewa ya bayar to baya so to wanda ko yake da kyauta shi farin ciki yake yi yana bayarwa walakin al-akhidh ga'ibun bi ladati akhdhihi an ladati al-mu'ti wabti haji wa sururi sai dai shi wanda aka bawa yana nan shi yana jin daɗin karɓarsa bai ma san farin cikin wanda ya bashi ba shi gane ke shi na murna an bashi bai san kai da ka bashi ka fi shi murna ba saboda shi murnar ya samu ita ce ta rufe masa ido hadha ma hajatihi ila ma yubihi wa faqrihi ilai wannan fa dan adam kenan fa yake bayarwa idan mai alhairi ne yake bayarwa yake farin ciki yana bayarwa ma hajatihi ila ma yubihi duk da cewa yana da bukatar abin nan da ya bayar wa faqrihi ilayhi yana da bukatuwa zuwa gare shi wa adami wusuqihi bi istikhlafi mithlihi kuma ba shi da tabbas in ya bayar cewa zai samu wani sa ba garanti an gane kai duk da haka ba ka dauka ka bayar ba ka da garanti cewa zaka samu wani sa wa khawfil hajati ilayhi inda dhahabihi yana tsoro zuciyarsa ba tsoro kada fa wannan kudin naka ya kare ka zo kuma kana bukatar sa ka tashi ka bayar da abin nan ka zo kuma daga baya kana bukata ka rasa shi an gane wacce arudu li dhullil isti'anati bi nadhirihi aw man huwa juni ka zo ka rasa ka zo sai ka nemi taimako daga wajen abokanka ko daga wajen wanda yake ma bai kai ka ba a yau kana da shi sai ka zama wanda bai kai ka arzikin ba ka je kana tsoron kada ka je ka bayar ka zo gobe sai ka zo wajen wani wanda bai kai ka arziki ba yau kana cewa ce maka wa nafsuhu qad tubi'at ala al-hirs wa shuh kuma ita fa ransa zuciyar dan adam an riga an gina ta akan kwadayi da san kanta dan adam haka yake zuciya wa qudratul anfus shuh ita akan wannan aka gina ta akan san ranta tana son abu ta abin duniya to amma duk da haka duk da wannan shine nature ɗin adam kuma yana da bukatuwa kuma yana da tsoron nan amma sai ka ga idan mutum karimi ne a cikin mutane in yayi kyauta ya fitar yana farin ciki to sai ya ce to fama zannu biman taqaddasa wa tanazzaha an dalika kulli to ina tunaninka ga wanda ya tsarkaka ya kubuta daga dukkanin wannan Allah subhanahu wa ta'ala wanda baya tsoron ya rasa baya tsoron talauci gobe baya tsoron sai ya rage wani abu ya rage wani abu dukiyarsa walau anna ahla samawati wa ardihi wa awwala khalqihi wa akhirahu kuma da a ce dukkanin waɗanda suke sammansa da kasansa da farkon halittarsa da na ƙarshe wa insahum wa jinnahum da ɗan adam da aljannu gaba ɗaya wa rabbahum wa yabisahum da mai danshi a cikin su da busasshe qamu fi sa'idin wahidin da dukkaninmu da kan annabi adam su ƙarshe da mutum da aljan gaba ɗaya da duk abin da ke duniya za mu tsaya a waje ɗaya a rana ɗaya fasa'aluhu mu tambaye shi fata kullum minhum ma sa'alahu ya bawa kowannen mu abin da muka tambaya gaba ɗaya bai rage komai ba ma na kasar zalika mimma inda hu mithqal dharra wannan ba zai rage mithqal zarratin daga abin da yake wajen Allah ba subhanahu wataala a cikin arzikin wa huwa al-jawadu li dhatihi Allah shine kyau goodness akan zacinsa kama annahu al-hayyu li dhatihi kuma yake rayayye da zacinsa wadan li dhatihi haka kuma yake masani da zacinsa as-sami'ul basiru li dhatihi mai ji mai gani da zacinsa fajuduhul ali min lawazim dhatihi saboda haka kyautatawar aikin Allah madaukakiya wacce ta komai kyautatawa tana cikin lawazim tana cikin abubuwan da suke wato necessities na zatinsa ba a raba Allah da wannan kyautar ba a raba Allah da wannan alkhairi ba a raba Allah da wannan kyautawa abin da ya halatta wal afu ahabbu ilayhi min al-intiqami
afuwa ta fi soyuwa ga Allah akan kamu akan azaba. Kai masa laifi zai iya hukunta ka, zai maka intikami, zai punishment ɗinka, shine intikam, punishment. Zai iya punishment, amma ya afuwa a wajensa ya fi soyuwa akan punishment. War rahmatu ahabbu ilayhi min al-uquba. Yayi rahama ya fi soyuwa a kansa akan yayi uquba. Ya fi son yayi rahama ya ji kai da yayi uquba. Wal fadlu ahabbu ilayhi min al-ajli. Yayi falala ya fi alhairi, ya fi soyuwa wajensa akan yayi adalci. Me adalci anan? Na ce kada kai abu, idan ka yi zan doke ka, ko sai ka je kai, ka zo sai ka ce na tuba. Duk da ka ce na tuba, ina da yanci na dake ka, ko tun da ai na ce ma kada kai ka je kai, in na dake ka ban zalunce ka ba. Idan kuma na karɓi tubanka, na yi maka falala, na kyautata maka, amma inda na ki karɓi tuban nan na dake ka, ban zalunce ka ba. To yace al-fadlu ahabbu ilayhi min al-ajri. Falala ta fi soyuwa ga Allah akan adalci. Mun masa laifi, ya mana azaba akan laifin nan, adalci ba zalunci ba. Amma ya karɓi tubanmu bayan mun saba masa, falala ce. To wannan falalar ta fi soyuwa a gare shi akan ya mana adalci. An gane? Sunansa ne shi adali ne, adalin sarki ne, amma kuma mai rahama ne, mai falla ne. To, ya ce wal ata'u ahabbu ilayhi min al-man'i. Ya bayar kuma ya fi soyuwa a kansa, a wajensa da ya hana. Fa idza ta'arrada abduhu wa mahbubuhu alladhi khalaqahu li nafsihi. To shikenan wannan shine halin mu da ubangiji. An fahimci abin da yake magana. An fahimci irin baiwar da Allah ya mana. An fahimci irin san da Allah ya mana. An fahimci irin gatan da Allah ya mana. An fahimci irin alkhairin da Allah ya mana. Kuma an fahimci cewa shi Allah subhanahu wataala wannan soyayyar da wannan gatan da wannan alkhairi shi yake so. Shi yake so. Lallai yana da wutar jahannama, yana da azaba, yana da hanyoyin da zai hukunta mu, kuma in ta kama zai yi, amma ba haka yake so ba. A fahimci wannan? A wannan watan na Ramadana yana da muhimmanci a fahimci wannan. A fahimci wannan don a ci ganimar wannan watan a samu rabanta. In aka fahimci wannan, za a san ƙofofi da Allah ya buɗe na rahama waɗanda za a shiga. To, sai ga shi duk da wannan ya ce aina muke ne ya ce fa'iza ta'arrada abduhu wa mahbubuhu alladhi khalaqahu li nafsihi. To idan wannan bawan nasa, bawan Allah wanda Allah yake so, wanda ya halicce shi dan kansa, sai ya bujirar da shi, ya bujiro wa ajjalahu anwa'a karamaci, kuma yawa wa'adahu kuma sannan Allah ya ajiye masa nau'o'i na karama, wa faddalahu ala ghairihi, ya fifita shi akan waninsa, waj'alahu mahalla ma'rifati, ya sanya shi mahallin ma'rifarsa, wa anzala ilayhi kitabahu, ya sauka masa littafinsa, wa arsala ilayhi rasulahu, ya aika masa manzansa, wa atana bi amrihi wa lam yuhmilhu, ya kuma mai da hankali akan al'amarinsa, bai yarda shi ba, ya nuna masa abu, ya rike lamarinsa, bai watsar da shi ba, wala mai tuku su bai bar shi kuma haka ba, ba tare da ya nuna masa hanyar gaskiya da hanyar bata ba. To fata arrada li ghadabihi, sai ya bijiro kansa zuwa fushinsa. Duk da wannan gatan, duk da wannan abin da Allah ya maka, sai ka zo ka bijiro da kanka zuwa fushin Allah. Warta kaba masahitahu wa ma yakruhu, sai ka je ka dinga aikata abin da Allah baya so kuma Allah yake fushi da shi. Wa abaqa minhu, bawan kai ba kana bawan Allah nan, sai ka gudu, sai bawan nan ya gudu daga wajen Allah. Wa wala aduwahu, da ya gudu daga wajen Allah ma, sai ya tafi ya fara taimakon maƙiyin Allah. Kuna gani ko in kuna lissafi ko a rayuwa ta ɗan adam,
ka so mutum, kai masa alkhairi, ka kyautata masa. Dukkaninmu kuna gani ko a rayuwarmu kai masa, amma in ya tashi sai ya je ya haɗa kai da makiyinka don ya cuce ka. Ko ba haka ba? Duka mun gani ko? Kuma muna gani. To wannan a ɗan adam ma ana ganin yaya kake gani wannan ɗan adam. To balle Ubangiji da maka wannan, ka tafi ka je ka haɗa kai da shaidan. Ka je ka fara ya kasa. Wa wala adu waje ya soyayya da makiyin Allah. Wa zaharahu alai ya je ya dinga taimakawa wannan makiyin Allah shaidan akan bayin Allah ya kauda su daga hanyar Allah. Wa tahayyaza ilaihi wa qata'a tariqa ni'amahu wa ihsanahu ilaihi allati hiya ahabbu shay'in ilayhi. Shikenan sai ya zo da kansa ya yanke wa kansa hanyoyin ni'imomi da ihsani wacce Allah shi yake so ya maka. Allah yana son ka, yana son ya ta maka, ka tashi kai ka je ka ɗauko wannan fushi. Ka tashi ka fita, ka je ka haɗa kai da makiyinsa, kana yaƙarsa. Wa fataha tariqal uquba wal intiqami wal ghadab. Ka buɗe wa kanka, mutum ya buɗe wa kansa hanyar uquba da hanyar intiqami da hanyar fushi. Faqad istad'a min al-jud al-karim khilafa ma huwa mawsufun bihi min al-jud wal ihsan wal birri. To kaga wanda ya wannan a gaskiya ya jawo wa kansa, ya kirawo wa kansa daga wajen Allah al-jawadul karim, ya jawo masa sabanin abin da shi yake siffantuwa da shi na kyautatawa da ihsani da alkhairi. Shi ya jawo kansa. Shi Ubangiji alkhairi yake son da shi da baye da soyayya da taimakawa. Amma ka tashi ka tafi wajen maƙiyinsa, ka je ka fara yaƙar hanyarsa, to ai kaga kuma ya zama babu yadda za ka yi. Kai ka jawo wa kanka fushinsa, ka jawo kanka saɓanin abin da shi yake son ka da shi. Wata arrada li igdabihi wa ishatihi wa intiqamihi. Zaka kai ka bijiro da kanka zuwa fushin Allah da intiqaminsa, wannan kai ka jawo. Wa an yasira ghadabuhu wa sa'atuhu fi mawdi'i ridahu. To shikenan sai kuma fushin Allah da bacin sa ya zama shine a matsayin yaddarsa. Da ya yarda da kai, yanzu ya zama fushi. Wanti qamuhu wa uqubatuhu fi mawdi'i karamihi wa birrihi wa ita'ihi. Sai zama intiqamin Allah da hukubarsa sai zo kuma su zo ka mamaye wajen da karamci ne da kyautatawa da bayarwa. Kai ka jawo kanka. Fastad abi ma'asiyatihi min af'alihi ma siwahu ahabbu ilayhi min. Wato sai ya zama saban da muka yi wa Allah, da muka kauce wa hanyarsa, sai ya kirawo mana wani abu daga wajen Allah wanda yake sabanin abin da shi Allah ya fi so ya yi mana. An gane? Wa khilafa ma huwa min lawazimi dhatihi min al-jud wal ihsani. Sabanin abin da yake cikin lawazim na zatin sa na kyautatawa da ihsani. Fa baina huwa habibuhul muqarrabul makhsus bil karamati idan qalaba abikan sharidan rajan li karamatihi ma'ilan anhu ila aduwihi ma ashiddati hajatihi ilayhi wa adam istighna'ihi anhu da fata'in. So sai gashi kawai wai ga masoyin Allah wanda yake makusanci da shi, wanda Allah yake banta da karamarsa, sai gashi kawai ya juya ya gudu haka kawai. Kana cikin ni'ima, kana cikin alkhairi, ana kirba abin da aka yi maka banda alkhairi, ka kama hanya ka gudu, ka je ka samu shaida, ka ce ku zo mu tafi mu je mu yaƙi Allah, mu yaƙi hanyar Allah, mu yaƙi hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da Allah ya ce ai ku je koya mutane kada ai, abin da ya ce a bari ku je koya mutane kada ku mutane su aikata, ko kai kanka ka shiga kai ne ma kake aikatawa. To kaga wannan tare da cewa fa baka wadatu ba da shi. Abin mamaki, mutum ne zai bar hanyar Allah, misali tafi hanyar shaye-shaye, amma fa sai je roki Allah, Allah ya bashi kuɗin da shanya. Ko ba haka ba? Saboda wa zai bashi kuɗin? Allah.
gashi ka san fa shine rabbu amma baka yi da shine Allahu ba. In kana rashin lafiya suka ce Allah ya bani lafiya, Allah ya sauke, Allah ya sauke. Yana baka lafiya sai ka je ka sabe shi da ita. Ko ba haka ba? To san da kake cewa Allah ya baka lafiya din nan kana kayyade cewa shine ar-rabb wanda mun faɗa ko kayyade ko baka da bajolan ka ne shine kadai zai sa maka ciwo shi kadai. Wa idza maritu fa huwa yashfin. Shine zai baka lafiya. Kayyade rabbu ne amma baka da shine ilahu ba. Ba za ka yi abin da yake so ba. To fa bayna dhalika al-habibu ma al-ajubi fi ta'atihi wa khidmatihi nasiyan li sayyidihi munhamakan fi muwafaqati ajubihi. Lokacin da bawan nan yake tare da wannan maki, wato yana cikin hidimar shedan, yana bin shedan, ya manta da ubangijinsa, ya shiga ya jilmiya cikin muwafaka da makiyin Allah. Qadistad a min sayyidihi khilafa ma huwa ahluhu. Gashi ya kirawo, ya jawo, ya nemo wa kansa daga wajen ubangijinsa sabanin abinda ubangijinsa yake so ya dace da shi na kyautatawa. Yana cikin wannan halin na gafala. Sai iz uridat lahu fikratun fatadhakkara birra sayyidihi wa atafahu wa judahu wa karamahu. Sai kai wani tunani ya zo masa. Kun tuna abin da muka ce? Farkon tafiya, me farkon tafiya? Ya kaza, farkawa. Kun gane? Shine mataki na farko aka ce na koma wajen Allah ko? Farkawa. Sai kawai wani tunani ya zo maka. Ka tuno alkhairin da Allah ya maka. Ka tuno ladafinsa, ka tuno kyautatawarsa, ka tuno karamcinsa. Wa alima annahu la budda lahu minhu. Ka san lallai ba ka da wata mafita fa, ba ka da tilas sai ka kuma wajen Ubangiji subhanahu wataala. Wa anna masirahu ilaihi, kuma cewa komawa fa sai ka kuma wajensa. Ka san mun faɗi wannan. Ko ka tafi wajen Allah da kafarka, ko kada ka tafi. Ka zauna, kada ka tuban, kada ka yi tsoronsa, kada ka yi takawa, wa'annan manasir din kada ka bi su. Ka zauna, kai tarkaka, za ka mutu za ka je. Za a ɗauke ka da ƙarfin siya za a kai ka. Wanda ya ji da kansa shi ne zai tafi rahamarsa. Kuma kamar yadda malam ya ce daga farko, gwargwadon tsayawarka akan as-siratul mustaqimi a duniya, gwargwadon tabbatarka akan siratul mustaqimi a lahira. Wannan siratin da ke kan wutar jahannama. In ka saki wannan na duniya, kana hawa can zamewa za ka faɗa wuta. In ka dan kakkauce masa kana zuwa kana dawowa baka tuba, shine wannan ɗan harussan wutan da su dan wannan ya lashi kafarka, wannan lashi ka faɗa ka kafin ka faɗa. Sai mutum ya faɗa. Idan kana kaucewa hanya ba, to shine wannan ɗan harshen wutan da zai dinga dan taba ka kafin ka shiga aljanna. Ya dan wanke maka. Zai maka. Idan kuma ka tsaya gam akan wannan tafarki, ka tsaya akan umarnin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bi su a duniya, to shine zaka ga kauce. Gwargwadon kuma ijtihadin ka anan, gwargwadon wahalar da kai anan, gwargwadon himmar ka anan, gwargwadon saurin da zaka wuce wannan. Wani zai wuce kamar walkiya, wani zai wuce kamar yana kan doki a guje, wani zai wuce shine yake gudu, wani zai wuce yana kuma sirati ba da ma line ne siriri da mai straight line. Wani zai wuce yana rarrafe, wani to ya ce to sai ya zo ga wannan, ya ga lallai zai koma ga Ubangiji wa ardahu alaihi, kuma za a bijirar da shi gaban Ubangiji. Wa annahu in lam yakjam alaihi bi nafsihi qudima bihi alaihi ala aswa'il ahwal. Yawwa, idan shi da kansa bai koma wajen Allah nan ba, idan shi bai koma ba, to za a kawo shi gaban Allah cikin mafi munin halaye. An gane ko? Ko ka so ko ka ƙi za ka tsaya a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Ko dai ka kai kanka
a duniya ka bi abin da yake yadda in ka zo za ka zo cikin ashabul yamin ko as-sabiquna ko kuma ka ki kai kanka a ɗauke ka a saka ka a cikin ashabul shimali fi samumin wa hamimi wa billin min yahmumi la baridin wala karim. To sai ya gane wannan, ya farka, ya tsorata, ya cino abin da Allah ya ce fafarra ila sayyidihi min baladi adubihi, sai ya rita a guje, sai ya bar garin makiyin Allah, ya bar wannan kasar ya taho wajadda fil harbi ilaihi hatta wasa ila babihi, ya dinga gudu iyakan kafasa har sai da yazo kofar ubangijinsa. Fa wada akhadahu ala utbati babihi wa tawassada thara'a qatabihi mutadhallilan mutadarri'an khashi'an bakiyan asifan, yaje ya dangana wato kuncinsa a bakin kofa, ya kaskancar da kansa a gaban a wajen ubangijin nan, yana jin tsoro, yana kuka, yana nadama akan abin nan da wannan abin da yayi, wannan butulcin da yayi wa Allah, irin abin da Allah ya masa, irin ni'imar da Allah ya masa, irin san da Allah ya masa, irin kaunar da Allah ya masa, irin uzurin da Allah ya masa ta harshen manzanni, ya sanar da shi abin da yake so da abin da baya so, haka kawai saboda zaluntar kansa da jahilci, yana cikin wannan baiwa da ni'ima ya kama hanya ya tafi, ya ce shaidan shine abokin tafiyarsa, makiyin Allah. Ya zo abin ya dame shi, ya zo yana kuka, ya dawo ya wajensa, ya tamallaku sayyidahu, yana fadanci, yana roƙo, Allah ka yafe mu, shaidan ne ya fi ƙarfi na, wannan makiyin dama ka gaya min makiyina ne, shi ya zo ya fi ƙarfi na, zuciyata ita fi ƙarfi na, rauni na da ajizanci na da kwaɗayi na da wannan zuciya, wannan rai al'ammaratu bisu'i, wannan rai zalima jahila, ita ce ta kai ni. Wa yastarhamu, yana neman rahamar Allah. Wa yasta'atifuhu wa ya'tadiru ilayhi, yana neman atifar Allah, yana neman uzuri daga wajen Allah. Kad alqa ilayhi biyadihi, ya shikenan, ya zo ya miko hannunsa, wastaslama lahu, ya mika wuyansa ga Allah, wa atahu qiyadahu, ya mika wa Allah jagorancinsa, wa alqa ilayhi zamamu, ya mika zamansa gaba ɗaya ga Allah. Fa adima sayyiduhu ma fi qalbihi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ubangijin nan nasa ya san abu da cikin zuciyarsa. Fa adama kana al-ghadabi alayhi ridan. To ga magana da Allah ya san cewa da gaske ka yi nadama, da gaske ka san kuskurenka, da gaske ka dawo wajensa, da gaske kana neman rahamar fadarsa, to fa adama kana al-ghadabi alayhi ridan, shikenan a wajen fushin da Allah ya da kai yayi, sai ya mai da yadda. Wa makana shiddati alaihi rahmatan bihi, a matsayin tsanani da Allah zai kawo dan zai rike karshe, sai ya kawo rahama. Wa abdalahu bil uqubati afwan, a matsayin uquba sai ya musanya maka da afwa, musanya masa da afwa. Wa bil man'i ata'an, da hani sai ya bar hani, sai kuma ya bayar, ya zama mai bayarwa. Wa bil mu'akhadati hilman, kuma danka da za a yi maka a jefa ka wuce maka azaba, sai aka jinkirta maka, aka maka wuri. Fastad'a bi tawbati war ruju'i min sayyidihi ma huwa ahluhu, sai ya zama ashe kuma da ya tuba ya komo wajen Allah, sai kuma ya jawo kansa abinda Allah yake so da mai masa. An gane ko? Sai jawo masa wa ma huwa mujabu asma'il husna wa sifatil ula, da kuma abin da yake sunayensa kyawawa da siffofinsa marauka suke wajabtawa. Fa kaifa yakunu farhu sayyidihi bihi, farhu sayyidihi wa qad ada ilayhi habibuhu wa waliyuhu taw'an wa ikhtiyara. To yaya kaga farin cikin ubangijinsa
gashi abin sansa walinsa ya dawo dan ganin damansa da zaɓinsa ya dawo wajensa wa raja'a ma yuhibbu sayyidu ya dawo zuwa abinda ubangijinsa yake so kuma da shi wa fataha tariqal birri wal ihsani wal judi ya bude wa kansa wato hanyar kyautatawa da kyauta da ihsani allati hiya ahabbu ila sayyidihi min tariqil ghadab wal intiqam wal uqubati wace ita ce tafi soyuwa ga ubangijinsa akan hanyar fushi da intiqami da uquba. Wannan za mu tsaya karatu ana saboda mun kawo gaba inda an fahimci abinda malam yake nufi da fassara wannan hadisi cewa da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya fi farin ciki da bawansa lokacin da ya tuba. To wannan yana cikin ma'anarsa. Akwai ma'anoni kuma da yawa da za a kawo a gaba, amma wannan ma'ana ɗaya farin cikinsa da tuba. Saboda shi dama Ubangiji subhanahu wata'ala ai so yake yi ya ba mu aljanna. Ai so yake ya mana rahama. Ai so yake ya ba mu arziki, so yake ba mu lafiya, so yake mun tambaye shi, so yake shirye mu, so yake mu shirya. Mu ne muke fitar da kanmu daga wannan hanya. To wannan azumi, wannan wata na Ramadana, shaidanun da suka ɗauke mu suka kai mu zuwa wannan hanya ta saba wa Allah an kulle su, an ɗaure su. Kaga an taimaka mana, ko an taimaka mana saboda yana da sauki yanzu in ma da su ne suka rike mu tunda an ɗaure su, to mu gudu daga garin shaidan mu dawo garin Allah, a gudu daga saban Allah a dawo. Kuma duk musibuna da muke gani su corona nan su wallahi maganin su tuba, dukkanin su, duk da talaucin nan da maganin su tuba. Mu dawo, ba to tuba daga sabo, tuba daga rashin bin umarni da kuma koyi da ɗaukan asbabu sabubba da Allah ya ajiye mana da za mu yi amfani da su na neman arziki, neman aiki, aikin noma, duk abubuwan da za mu ci wasu suna da ba su da bane kawai da shan giya. Ka zauna kam Allah ya baka rai ya baka lafiya kana ƙaton saurayi, ba za ka je ka nemi abin da za ka ci ba, sai ka zauna kana zuwa kana roƙo. Sabo ne, sabo ne. Kuma a samu mutum yana da kuɗi yana da arziki, makwabcinsa yana yunwa ba zai bashi ba, sabo ne. So ka wa'in abubuwan su za mu yi kokari mu dawo daga kansu. Tuba na hakika sai Allah ya mana maganin waɗannan abubuwa. Amfani wannan littafi da wannan lokaci da wannan babi da muke ciki, sai Allah ya sa mun zo Ramadana kuma mun riski babin tuba, wanda shi ne ya dace da wannan wata. Allah Ubangiji ya karɓi tuban mu, Allah Ubangiji ya samu a cikin wanda za a ce ta a wannan wata. Tambayoyi da aka yi a cikin tambayoyi, na ga tambayoyi da yawa da ake magana akan biyayya ga iyaye. Biyayya ga mahaifa abu ne wanda yake a shari'ar musulunci, addinin musulunci ya zama abubuwa da ake cewa suna zama ma'alumin fiddini bin darura, ya zama ma darura, dukkanin musulmi ya san wannan. Allah subhanahu wata'ala bayan bautar Allah da bin manzansa babu abin da yake gaban bin iyaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi haƙƙin wane ne yafi yawa, kana yace mahaifiyarka. Yace daga ita fa, yace mahaifiyarka. Daga ita fa, yace mahaifiyarka. Ce daga ita fa, sai mahaifinka. Saboda dukkanin mutum wayanda suke tambaya, abin da zan ce muku, dukkanin mutumin da ya rabu da mahaifinsa da mahaifiyarsa lafiya, ya zauna da su lafiya, suna sa masa albarka, to ya gama arziki duniya da lahira. Dukkanin mutumin da ya shiga cikin fushin mahaifi,
ko fushin mahaifiya, musamman mahaifiya, to wallahi ya kuka da kansa ba zai ga wani alkhairi ba a rayuwarsa ta duniya, ba kuma zai gani ba a lahira. Allah cewa yi abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana, ku bauta wa Allah, kar ku shirkanta komai da shi, ku kyautata wa mahaifanku. Yace ani shukurli wa li walidayka ilayya al-masir, ka gode min, ka gode wa mahaifanka, za ku dawo zuwa gare ni. Wa wasila al-insana bi walidayhi husna, hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amaini, hamalatu ummuhu karhan wa wada'tu karhan. Suna Qur'ani ya fito da su karara. Biyayya ga mahaifiya, biyayya ga mahaifi akan duk abin da suka yi umarni in dai ba sabon Allah ba, wajibi ne. Ban taɓa ganin inda malamai suka yadda ka saba wa mahaifinka ba, sai wuri ɗaya da na gani a cikin wani littafi, kar ku tambaye su, littafin ya shekara 30, ina son ko Qutul Qulub ne ko Ihya Ulumuddin. Mutum yana so ya tafi neman ilimi, mahaifi ko mahaifiyar ce masa kada ya tafi. To wannan malamin ya ce idan rayuwarsu ta dogara kan ka ne musu hidima, in ka tafi za su cutu, to ka hakura da ilimin. Amma idan ba sa bukatar ka, kawai ba sa son kai nisa da su ne, to a nan kaɗai an yi izini saboda muhimmancin ilimi ka tafi ka je ka nemi ilimi, wannan kaɗai. Amma banda wannan ban ga inda a shari'ar musulunci ko ɗaya aka ba da hanya ba. Kuma ko a rayuwarmu muna gani dukkanin mutumin da aka ga yana zaune lafiya da mahaifinsa da mahaifiyarsa, za a gaida rayuwarsa ciki. Duk mutumin da bai zauna lafiya da mahaifinsa da mahaifiyarsa ba, ana ganin yadda rayuwarsa take tun a duniya, kuma haka zai kare, babu ɗaukaka, babu arziki in dai ba a rabu da iyayen lafiya ba. Saka wayan abubuwa ne da ya kamata, wato dan dai an tambaya ne, amma ba ma sai an tsawaita magana kai ba. Dukkanin musulmi ya kamata ya san wannan. Allah ya sa waɗanda suke da wata matsala da mahaifansu da Allah sa su ba su gyarawa a cikin wannan wata, su nemi gafararsu, su nemi yafiyarsu, kuma Allah ya raba waɗanda magabata suka mutu, Allah ya gafarta musu. Waɗanda magabatan suke da rai, mahaifan suke da Ubangiji ya sa rakiya ce tsawo, kuma Allah ya ba mu albarkarsu, Allah ya sa mu rabu da su lafiya. Salati goma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mu karanta Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.